akwai wurare guda biyar a cikin gidajenmu waɗanda aljanu suke zama a cikin su kuma a dalilin su muna gamuwa da matsaloli zan kawo su na daya duk shimfidar da aka bar ta bude aka dauki dogon lokaci aljanu za su zo su zauna a kanta ba ka duk shimfidar da aka gama amfani da ita to a nade ta a ta da ita tsaye ko a aje ta wuri wannan yazo a sunna annabi sallallahu alaihi wasallam cewa firashul lirajul wa firashul li ahlihi wa firashul lidhayf wal rabi'u lishaytan shimfida iri hudu ce shimfidan wanda ya zauna kamar yanzu wannan kafin da muke zaune ko shimfidan iyalin mutum ma'ana kina da gado wanda shi da wanda mai gida ne ko yana nan ko baya nan akwai shimfida a kansa akwai shimfidan bako bako ba shimfida masa ake yi ba manzo Allah ya ce ta hudu to ta aljannu ce don haka duk shimfida yan gama amfani da ita a yi mai a nade ta wuri na biyu shine makewayi ban daki komin tsafta sa shedannu suna son sa kuma yana da kyau a san duk shedanan duniya ba hatsabibi kamar na ban daki shi yasa kuka ga an yi ta ruqiyya an yi ta ruqiyya shedana yake fita in aka bincika a makewayi aka dauko shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu maganin wannan yace inna hadhihi al-khushusha muhtadara wadannan ban dakuna da kuke gani aljanu suna zuwa cikin su فإذا أتى أحدكم فليقل أعوذ بالله من الخبث والخبائث دعك دوك وانا ذي شكبا تاكي يوانا الدعاء أعوذ بالله من الخبث والخبائث أعوذ بالله من الخبث والخبائث وانا من الخبث والخبائث يا ركي تي أعوذ بالله كي شكا كما كوكويا ما يأمك وانا نأكو دتفا دعك راتيا ya dau dogon lokaci ba a sa ba ba a wanke ba duk tufan da aka rataya koda a cikin wardrobe ne idan ba a dauko shi aka sa ba kuma ba a wanke shi ba to aljanu suna shiga a cikin sa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce utu siyabakum ku rika nade tufafin fa inna ash-shaytana yaskunu kulla thawbin manshur ko kulla siyabin manshur shedan yana shiga cikin duk tufan da ba a dade ba wanda aka shimfida saboda haka tufafin da iyalan ku ke ratayewa ku kakkabe ku nade ku ajiye amma idan an dau lokaci kila mai sa court ne ma'aikacin banki ne ko lauya ne irin su galibi ratai kayan su suke to duk lokacin da kika waye gari kina so ki dauki tufa a ciki bude ki a'udhu billahi minash shaitanir rajim ki karanta fatiha da ayatul kursi ki tofa mu wardrobe din sannan ki dauko abin da zaki dauko na hudu hotuna masu jiki kamar kuna ganin wani an yi mutum-mutumin giwa ko shahu ko wani abu mai kama da wannan to waɗannan suna hana mala'iku shiga cikin gida idan mala'ika bai shigo ba shi kuma shaidan zai shigo ya sha inuwar wannan duk inda gunki yake shaidan yana sha inuwarsa saboda haka babban hatsari ne kuma babban illa ce na nawa ya rage mana na biyar duk inda ake hura wuta duk inda ake hasa wuta to wurin da shedanu ke so saboda haka duk sanda kika ta samma murhu ko kitchen to ki tabbata ki ce a'udhu billah duk lokacin da kika ta samma wurin cinna wuta a cikin gidanki to ki ce a'udhu billah guda nawa kenan ku rike su da kyau to Allah ya maku albarka Allah ya kare mu kare ku daga shedanu malaman mu da suka zo daga wurare daban-daban wanda suka kama hanya Allah ya kai su lafiya yau ma limamin cibiyar agga ta yola ya kama hanya kuma by road muna roƙon Allah ya kai shi lafiya shugabannin mu su Sheikh Balala su ma sun kama hanya muna roƙon Allah ya kai su lafiya Sheikh Dr. Disina ya nemi izini yau muke tare shi gobe zai kama hanya Allah ya kai mana shi lafiya Dr. Abdullahi Gadan Kaya za mu yi sallama da shi gobe amma zai sake dawowa sati mai zuwa shi ma Allah ya kai shi lafiya sauran malamai gaba ɗaya litinin za mu yi sallama da su banda Sheikh Aminu Ibrahim Daura
zamu dan rike shi da wani lokaci saboda muna da program na zawarawa a nan gaba to Allah ya muna wafaka gaba daya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk ku fita daga kofofin ku to malam ya sallami wanda suke mahalarta yayin da mu kuma zamu sallami wanda suke kallon mu daga cikin daga gida muna godiya wa kowa da kowa tsawon jimirin zaman da aka yi aka saurare mu muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka muku da alheri muna kuma sakawa muna roƙo muna godiya sosai ga su ƴan social media da team din mu na Sunna TV da suka dauki wannan abun kai tsaye da waɗanda suke zaune a Abuja da waɗanda suke Bauchi suke ba control room din mu zuwa kowa da kowa muna gaishe ku wassalamu alaikum wa rahmatullahi